tabbas ya cancanta gare mu bi duk abin da ya zo da zamani. Wannan da kuke gani sabon injin turare ne da ke fitar da hayaki mai kamshi wanda ni Abba MD ke dillanci da kasuwancinsa. Yana da matukar amfani a ɗakunan ku samari, 'yan mata da amare har ma da cikin motocinku domin yana taka rawa wajen duk wanda ya shiga cikin motar ya fito da kanshin turaren a jikinsa. Yanzu bari mu nuna muku yadda ake sarrafa shi. Kamar yadda kuka gani yana zuwa da kebul ɗinsa na wuta. Bayan ka buɗe shi ka zuba turarenka mai kamshi sai ka ɗan ƙara ruwa sai ka rufe ka jona kebul ɗinsa a caja, power bank ko sola. Da ka taɓa makunninsa zai fara fitar da hayaki mai kamshi da sanyi tare da walwalin wuta mai ban sha'awa. Ga duk mai bukata ka kira wannan numban ko ka yi magana a WhatsApp. A duk garin da kake za mu turo maka shi ba tare da bata lokaci ba. Idan kuma a garin Kano kake, ofis ina yana nan titin Mandawari kusa da MTN Center. Ina maraba da ku kwastoma masu siyan ɗaiɗai ko sari. Always online. Sai na ji ku. Ku bari a jima mana, ku bar mu dan Allah mana. Ko so zai magana ba zai canja halayya ba. Kuma ko da za mu tuna ba za mu daina duka mai ba. Ku kira kanin ajali ya zo da kan sakali. Bar shi dan Allah mana.